Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin fatoyin musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Tare da shehin malaminmu Sheikh Isa Talata Mafara inda zai amsa tambayoyin. Da ni Sadiq Bashir zan gabatar. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka. 080800005448 ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka. 091-302-76943. Haka kuma masu kallon mu kada ku manta kofar mu a buɗe take ga duk masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmuwa. Malam assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar mu ta farko ta zo daga Malam Basiru inda yake cewa Malam wani lokaci ne mutum zai fara zuwa ma matar shi bayan ta haihu? To bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salatu wa atammu taslima ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama ila amili wal a'immati al arba'ati al mujtahidi wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. To idan mace ta haihu tana da wani abu da ake ce ma nifas, galibi shine jini wanda yake yana faruwa a dalilin haihuwa. To bai halatta miji ya sadu da matarsa matsawar matarsa tana cikin wannan jini na haihuwa wanda ake ce ma nifasi, don hukuncin su ɗaya da haila. Haramun na miji ya sadu da mata ta in ta haihu in dai wannan jini na tare da ita. Amma a babin shari'a suna cewa idan jininta ya ɗauke wannan na nifasi, har suna cewa walau fiyomil wulada, ko da ranar haihuwa ne, ranar da ta haihu sai jinin ya ɗauke, suna cewa igita salawa sallat, ta yi wanka kuma ta ci gaba da sallah. In ma lokacin azumi na kuma gobe sai ta yi niyya azumi kuma ta yi azumi. To suna cewa wai atiha zawjuha, ko mijinta yana da dama ya sadu da ita ko da wannan rana ce. Yalla kila a babin abin da ya shahi lahiya da likitanci, to kaga kila wannan suna iya neman a shawarwarin likitoci game da ko akwai matsala ta babin lahiya ta komi. Amma dai a shar'ance ko da ranar da ta haihu in dai jinin ya ɗauke ta yi wanka to yana halatta miji ya sadu da ita. Amma abin da shahi sha'anin lahiya to kaga wannan na likitoci na kila akwai wata matsala da ake tsammanin ta faru gare ta, to kaga yana iya neman shawarwarin likita. Sai tambayar mu ta gaba ta zo daga Malama Balkisu inda take cewa Malam ni ce na ce idan Allah ya nuna min na sauke Alƙur'ani mai girma zan toya masa kuma na sauka ban samu yi ba har gashi yanzu an yi shekaru, yaya zan yi? To babu shakka tunda alƙawari na ta yi, to alƙawarin nan na kanta. Shi abinda ake ce ma alwashi shi aka ce ma annazar. Ta yi alƙawarin in ta sabka za ta yi masa, to in hali abba ta samu ba, to sadda ta samu hali duk wannan abu na nan kanta. Saboda haka sai ta yi wayanan nan ta yi sadaka kamar yadda ta yi alƙawari. Sai tambayar mu ta gaba ya zo daga wani ban Allah inda take cewa assalamu alaikum malam, ina neman ƙarin bayani. Ni ce muka yi aure da mijina amma sadaki na bi shi bashi da alƙawarin zai bani bayan aure, sai ya bani rabi ya ƙi biya na rabi, gashi ya sake ni, to ya zan yi? To wannan sadaki dai yana kai ne kuma wajibi na shi biya shi, domin saduwar da ya da ita duk macen da aka amre ta kuma aka sadu da ita, to sadaki da aka yi mata alƙawari da shi wanda sun kai yarjejeniya da shi ya zama haƙƙinta
yanzu sakin da ya mata wajibi na wannan sadaki ya biya ta shi. In bai biya ta shi ba to Allah zai tambaye shi ranar alkiyama. Kuma ko alkali ta kai shi, alkali na yi mata biyan bashin nan a tilasta mai ya biya shi. In kuma bata kai shi alkali ba ta yi biyan bashin bai biya ba, to ya san ranar alkiyama Allah zai tambaye shi. Bayan sun rabu? Ko bayan sun rabu ba. Ai ko da kwana guda sun kai, in dai ba hul'i sun kai yarjejeniya ba na cewa ta bar mai wani abu daga cikin sadakin ta don ya sake ta, to in ba wannan an kai ba, ya sadu da ita bayan sun yi amri ya sadu da ita, to sadakin nan na haƙƙin tana rabi da ya bayar tana bi na rabi, kuma wajibi na ya biya shi. In bai biya ba ranar alkiyama Allah zai tambaye shi. To mace tana iya ta ce ta yi mijinta sadaki ba sai ya biya ta ba, sai a yi aure kuma? In an yi amre, in mu a masaba al-Imam Malik tana damar ta yahi abinda sama ga rubu dinari. Kamar yanzu muƙaddarta an ce rubu'in dinari 104, to sai mata sadaki misali 200,000, to tana iya ta yahe 96,000 waɗanda sama ga rubu'in dinari. Amma abinda a rubu'in dinari ba ta yahe shi, domin malamai suna cewa haƙƙi na Allah kuma haƙƙinta sun haɗu guda biyu. Shi wannan rubu'in dole sai ta ba da sai an ba ta. Sai tambaya ta gaba inda yake cewa malam, ni ne na je na yi aikin haji. To da na yi aikin haji sai bayan na kammala nawa, to zan iya mahaifana ko da suna raye ko sun rasu? To kaga shi ciwon da ya yi aikin hajji lokaci garai, kuma in ya ƙare sai baɗi, ba umra ce ba. Don misali ita umra kana iya zuwa ka yi umra a Makka, bayan ka yi umra ka ƙare ka ji kana buƙata kana iya hita inda aka ce mahillu tan'im ka koma ɗauko ta niyyar umra. Amma aikin hajji ga shekara in an yi shi guda ne, in ya wuce kuma sai baɗi. Saboda haka in yana nihin misali ya yi aikin hajji yana Makka kuma ya koma shi wani aikin hajji, wannan babu shi. Domin me, aikin hajji kaga ya kunshi harama, ya kunshi tsayuwar arfa wadda aka yi 9 ga wata, to 9 ga watan nan kuma guda ce, in ta wuce kuma sai baɗi. Ka lura ko? Amma ita umra ba ta da lokaci. To saboda haka in ya yi hajji wa shekara, wata shekara yana iya mu mahaifi ne, ko kuma wata shekara kuma shi ma mahaifiya ta yi, ko ya yi ma wani. Amma dai shi hajji ba yiwuwa cikin shekara guda a shi sau biyu, domin tsayuwar arfa ɗin nan guda ce, kuma in tattai kuma sai baɗi. Amma ita umra yana iya yin ta, ila ya makai ne ya ce gobe bari ya hita hillu in yana nan Makka ya kuma ɗauko umra don mahaifi ne, banda gobe ya ce kuma ya hita hillu ya ɗauko umra don mahaifiya ta. Shi yana yiwuwa ga umra, amma ga hajji shi kan gudana. In ya yi makai ne, in dai kai ne yi ma, to kuma sai baɗi, kuma ita ma in mahaifiyar ta kuma sai wata shekara. Ko suna raye ko suna raye, amma da sharaɗi in ya zama misali tsuha ko rashin lahiya ba su iya yi. Amma in ya zama lahiya lau suke, babu tsuha, duk suna iya yin ibada, to zai biya masu su je su yi da kansu. Amma in tsuha kama wanda ba su iya yalle wannan aiki, ko ku ga rashin lahiyar da ba su iya yi, to shi yana iya yi masu aikin hajji. Amma matsawar duk suna lahiya lauɗinsu kuma suna iya, to sai dai ya biya masu su je su yi. Sai wannan yake cewa assalamu alaikum, sunana Abdulrahman Abubakar. Malam, menene hukuncin abin da na aikata? Ni ne mai gidana ya aike ni ya ce na ɗauko masa mace don ya yi fasikanci da ita, in kuma ban yi ba zai kore ni daga aiki. To malam, yanzu haka Allah ya masa rasuwa, menene hukuncin wannan abin da na yi? To hukuncin abin da kai dai ka saba ma Allah, kuma ka aikata kaba'ira, don ka zama kawali kenan, mai haɗa ba'ajanaba da ba'ajanabi, wanda yake wannan shi ake ce ma ƙawwad, ai ma'ana kawali kenan. Ba ya halatta ka yi mai ɗa'a ga wannan, kamar yadda ya zo
a cikin hadisi cewa baya halatta ga taliki ya yi ga taliki ɗan uwa ne fi ma'asiyatil khaliq ka saba mahalicci. Saboda haka haramun ne wannan aiki da ya aikata na ya yi ɗa'a ga taliki ɗan uwansa a saba ma Allah. Ko da ko mina ne ai ba aiki guda akwai a rayuwar duniya ba, ayyuka suna nan da yawa kuma Allah shine mai wadatarwa. Saboda haka ya ce zai kore shi daga aiki, shi yasa zai wannan bai zama uzuri a wurin Allah. Saboda haka anan zamu ce ya saba ma Allah, kuma tunda ya saba masa abinda akan sai ya tuba ga wannan aikin da yi, sannan kuma ya roki Allah ya gafarta masa, sannan ya yi niyya kuma ba zai sake yin haka ba. Don su a sharuɗan tuba ya yi nadama ga yayi wannan aiki, sannan kuma ya yi alƙawalin ba zai sake yin wannan abu ba, kuma yanzu ma in yana cikin wannan ɗabi'a ya zama ya bari. Amma uzurin cewa wai za a kore shi daga aiki, wannan bai zama karɓaɓɓe a wurin Allah, domin hanyoyin Allah yawa gare su. Sai tambaya ta gaba ta zo ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin mahaifin da ya hana 'ya'yansa zuwa wurin mahaifiyarsu har Allah ya yi mata rasuwa? Zaɓo daga Ismail Aliyu Bodinga. To wannan mahaifi shi ma ya saba ma Allah, domin ya yanke zumunta. Idan su 'ya'yan masu hankali ne kamar baligai, su ma bai halatta su yi mai da'a, wajibi na su je inda mahaifiyarsu, domin ai shi bai hita ba, kila ma a waɗansu lokuta tana hi ne haƙoƙi na da'a. To amma in ƙananan yara na, to kaga nan nauyi yana kai ne. Saboda haka shine abin tambaya a wurin Allah ranar alkiyama, da ya yanke zumunta tsakanin ɗa da mahaifiya, kuma Allah zai tambaye shi wannan. Kuma da wannan wajibi na, akwai irin waɗannan abubuwa suna faruwa da yawa. Misali in an karabu sai ka ga iyaye maza in sun amshi 'ya'ya su yi ƙoƙarin hana ma 'ya'yansu zuwa inda uwaye mata, to wannan saban Allah ne, ba shi halatta. Malam, in kamar zuwa wurinta yana da wani ɗan illa wanda shi yaka hange yana hangen wani illa, kamar kila misali ita mamar tasu ba ta da irin cikakken tarbiyya haka ko kimci haka, da yaran in sun je can za su dinga yin wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, wannan kuma kila addini ne halatta. Ana kulle ya ne uwarsu ta ko ba uwarsu ta ba, kun bai da ikon cewa karkar ita a uwarsu. In akwai wani abu to kaga sai ya je ya tarar da ita a gidansu da iyayenta da kowa da kowa, cewa abin da yasa ba zan iya kawo yara a nan ba ga dalili na, amma in tana son ganin su to ga inda za mu rinka haɗuwa, ko ku ga inda zan rinka kai su, ko ku ga inda ya kamata ta zo ta yi abu kaza. Amma da duk abin da ba wannan ba, to ita a uwarsu duniya da lahira bai da ikon karkara wannan biyar da sun ka zama. Amma in yana ganin babin tarbiyyar ita uwar, a 'ya'yan suna iya samu wata matsala, to sai a zo a yi yarjejeniya da su a abin da yake suna iyayenta da dai sauran duk waɗansu, cewa ga inda zan nika kawo miki yaran gadon ki gansu, amma can inda kike to ba zan iya kai waɗannan yara ba can ba, ga inda zan kai su. Wannan shari'a ba ta hanawa in yana abin da, amma dai ala kulli halin ita a uwarsu bai da ikon cewa ba za ta haɗu tare da su ba. Sai tambayar mu ta gaba, Salma Muhammad take cewa malam, ya halatta ga mace musulma ta auri namiji Kirista? Ba shi halatta ga mace musulma ta amri wanda a Kirista, wannan a musulunci ya haramta. An yadda musulmi shi ya auri mace wadda a Kirista. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce wal muhsanatu minal ladina utul kitaba, da waɗannan babin amre waɗanda ahlul kitabi akan addinin Yahudu ne ko akan addinin Nasara, shi a Kirista yana halatta musulmi ya auri wadda a Kirista, amma ba ya halatta musulma ta amri wanda yake Kirista. Wannan amri ya haramta da nassi na Alƙur'ani mai girma, bai halatta ko alama. Malam, kamar yanzu misali wasu za ka ga irin yadda civilization ya yi yawa haka, mata za ka ga suna ganin kamar su suna iya wannan, akwai wasu ƙa'idoji wanda addini ya to ai shi civilization daban, duk wani civilization wayewa daban take. Wannan da ya yi su
shi Allah shi ya ce kada a yi. To yan ya ce kada a yi wani civilization na duk wani civilization ai ƙauyanci na inda ana magana addini Allah ka cewa ga yadda za a yi ne. To ubangijin nan da ya yi su shi ya ce ga yadda za a ya ce ma ya ba shi musulmi dama ya amri wanda a kirista amma ya haramta musulma ta amri wanda a kirista kuma wannan cikin alkur'ani yake. To idan ya kasance haka Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wannan kuma ya tabbata, to wani ya taho ya ce yana da wata cewa, to wani na shi. Sai tambayar mu ta gaba ita ce ake cewa assalamu alaikum malam, ni ce mijina ya ce ‘ya'ya biyu kawai zan haifa, ni ko ban yarda ba, ya ce zai sake ni malam, ina neman shawara saƙo daga Maimuna Salihu Mai Sokoto. To cewa miji ya ce mace ‘ya'ya biyu da ta haifa, ba mu ce mata a'a ‘yan hatta yarda bisa ga ‘yancin kanta, amma dai kuma ba abu ne wanda za a tilasta ta ba domin a ce ta yarda da wannan, kuma yana da haɗari domin babina na kaga ƙayyade iyali mafi yawa wanda yake abin da suke ba da hujja da shi na yinsa ko dai talauci ko mutum ya ce bai iya ɗaukar nauyin 'ya'ya da dai sauran ire-iren waɗanda suke aƙiduna waɗanda aka samu daga turawa da suke ba aƙiduna na musulunci ba. To kusan irin wannan baya halatta mu ce a ba ta shawarar ta yarda da wannan, amma ita bisa ga 'yancin kanta idan ita ta yarda ba mu ce mata a'a, amma ta san hatsarin da akwai. Misali mu ɗauka ta yi haihuwa biyu ya ce mata shi kenan, to sai Allah ya karɓi 'ya'yan biyu sun ka mutu, to sai a'a. Akwai mai ikon ba ta wasu 'ya'ya wanda ba Allah ba. Ilima wasu zaka ga an juya mai haihuwa. To kaga iyaka haɗari kenan. Yanzu ƙasashe waɗanda sun ka ɗauki irin wannan aƙida kamar China, kaga suna nan an ce ma a cikin ga yanzu a ƙauyukansu sun ba da dama a wuce haihuwa ɗaya saboda mi tsohi suna yawaita cikinsu. Tsohin nan suna yawaita cikinsu ba su da samari. Abinda zai faru nan gaba tattalin arzikinsu zai yi ƙasa nan ba su da ma'aikata waɗanda za su iya zaburar da tattalin arziki ya zama ya yi sama. To kaga wannan aibi ne babba, kuma a ƙasashe irin su Faransa mun karanta a cikin littattafai waɗanda suka ɗauko irin wannan aƙida daga baya suka ga aibinta har ya kasance har kyauta suka ba matan da sun kai haihuwa da yawa. To kaga saboda haka munan wanda suke ce ma al-musalis ko kuma sadi walid abin ga ƙasashe masu tasowa ana son a sai muna da wannan aƙida, ganin muna hayayyafa kuma muna da ma'aikata muna tsari abba mu da muna da tsari da abin da za mu yi ya zama kuma da mun samu shugabanni irin waɗanda an na ƙwarai waɗanda babu cin hanci ba abin nan rashawa, to da ina ci gaban da za mu samu so dubu zai yi nasu. Amma da yake an jarrabe mu da shugabanni waɗanda galibi waɗanda suke ba na ƙwarai ba ba su akan hanya, to shi yasa muka lalace ga mu da ma'aikata ɗin amma babu hanyoyi na aiki da dai sauransu. To saboda haka anan in ita bisa ga yancin ta ce ta yarda ba mu ce mata a'a, amma dai wani ba ta shawara mu ce ta yarda don ɗaya zai sake ta. To gaskiya wannan a musulunci ba mu ba da wannan shawara domin yana da aibi gare ta, yana da aibi ga iyalanta, yana da aibi ga musulunci. Ita kanta bata san abin da zai faru nan gaba, shin za ta yi tsawon rayuwa ko ba za ta yi ba, sannan su 'ya'yan nan za su samu tsawon rayuwa ko ba za su samu ba. Masu kallon mu idan yanzu kuke zuwa akwatunan talabijin ɗinku kada ku manta kuna tare da shirin fatuwar musulunci a tashar Equity TV da shehin malamin mu Sheikh Isa Talatan Mafara yake amsa tambayoyinku. Kada ku manta za ku iya turo mana sakunan ku ta lambar waya kamar haka 080820005448 ko kuma ku same mu a shafin mu na WhatsApp mai namba kamar haka 09130276943. Haka kuma masu kallon mu kada ku manta kofar mu a buɗe take da duk masu sha'awa ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa.
Malam tambayar mu ta gaba ta zo daga wani bawan Allah inda yake cewa assalamu alaikum malam. Malam ni ne na ɗibe amfanin gonar wani makwabcina, gashi Allah ya yi masa rasuwa. Malam yaya zan yi? To, za a duba ga farko. Shin larura ta sa ka ɗibi amfanin gonarsa na baka da wani abinci, kuma baka da wata hanya ta daban, shi yasa ka shiga ka ɗiba. Kaga irin wannan shari'a tana rangwame da yahewa, don ko da babin sata ne ba a cewa yana cikin sata wadda za a kama mutum in dai ba ɗiba kai ka ɗiba ka ci na cikin gona, in ba ɗiba kai ka hita da shi zuwa waje ba. Domin an ce babu katsewa hannu ko da sata ce ga 'yan itacen da asama waɗanda mutum ya ɗiba ya ci, in dai ba hubna ya ɗiba wani abu dunkule ya hita da shi ba. To kaga wannan kenan. Amma in ya kasance a'a ya zo ya ɗibi amfanin gona don ya je ya sayar, ya yawaita abin ga irin wannan da ya ɗiba, to kuma yanzu mai wannan ya zama Allah ya karɓe shi, to za mu ce ya aikata haram. Kuma shi abin tambaya yake a wurin Allah ranar alkiyama. To tunda shi wanda adda wannan abu Allah ya mai rasuwa, ba wadda za shi kuma a ce ya iya maida wato wannan abu. To in ya san adadin abin da ya ɗiba, to yana iya mai sadaka da shi, kuma ya roki Allah gafara bisa ga wannan sata da ya yi, kuma ya mai sadaka da shi, kuma ya roki Allah gafara na cewa ba zai sake ba. In kuma ba da abin da zai biya wannan abu ta babin sadaka, to sai ya ta roƙon Allah ya ɗauke mai wannan nauyi, kuma ya yi ta mashi wannan mutum addu'a da mai yawa, da kuma fata Allah ya yahe mai a ranar alkiyama. To in aka yi wannan insha Allahu, ana ganin insha Allahu Allah mai yahewa ne kuma mai ɗauke nauyi ne a cikin abin da ya zama ya aikata. Wannan shine abin da aka ka'ida. Malam in ya zama da yanayi ne wanda kila ka an sha abin mutum kuma baka da kana jin kunya haka ko tsoron ka ne ka faɗa mai Allah ba dole na ya yahi ma ba, ko kila ka san hali ne wannan yanayin. To kaga ka ce ai ya rasu a wani yana raye, to kaga in yana raye ai komi na ne shari'a ta yi ma komi gurbi. An ce duk wanda ka ci wata amana tashi in yana raye, ya zama kana iya zuwa ka nemi yahewa, kuma abin bai da wata matsala, ka je ka nemi yahewa gare shi. In kuma ya zama koda yana raye, in ka zo abin nan zai tadda wata matsala, to ka yi mai sadaka da shi. Ka gane ko? In kuma ya zama ba hali, to shine an ka ce to ka yawaita addu'a gare shi da kuma roƙon gafara ga Allah da shi yahi ma wannan ya ɗauke ma nauyin wannan al'amari. Yanzu misali mallam, in kamar misali ila ta shiga tsakanin ku da shi haka, sai zaka irin ta haka suka zo kace mai kace wani da Allah da ayyana da ni wa ka yahi ne, to wannan yana iya shiga ciki? A'a, ba ya shiga ciki. Abin da aka koyo shi, abin nan da ka yi, to ka nemi yahewarsa. In ya zama bai yiwuwa, to sai a bar shi kamar yadda ni ambata. Ka abin gami yake suna, ka yi mai sadaka da shi. Yan abin da aka sadaka ne, akwai abin da yake ba sadaka ba, kila ka ɓace shi, ko ka yi giba ta yi, ko ka yi annamimancinsa. Kaga duk waɗanga ba wani abu ne wannan na kuɗi ba wanda za a binga. To kaga su in yana yiwuwa ka zo ka ce wani na taɓa zagin ka, ko wani na taɓa a gibarka, to amma yana tar da hitina, to kaga anan ne aka ce to sai ka roki Allah gafara, kuma ka roki cewa wato ga rayuwa Allah ya ɗauke ma wannan nauyi a cikin lokacin abin nan rayuwarka da irin wannan halayya. Sai tambaya ta gaba inda yake cewa assalamu alaikum malam, idan mace ta yi auren fari ta fito tana da damar kar ta sake aure? Kuma saƙo daga Ramatu Balarabe. Wato shi amre
halayya ce ta ita mai bukata, ba wanda za a tilasta ma cewa shi amre dole. In ta ji ba ta bukatar amre shikenan ba a tilasta ta, amma matsawar zama tana da bukata ga amre to wajibi na ya zama ta yi shikila, in misali in ba ta yi ba za ta yi zina, ko ko a'a tana bukatar 'ya'ya to wajibi na ta yi wannan amre. amma in ta ya zama misali in ba ta yi amre ba ta zina, kuma sannan ba ta da bukata ga abin nan ga auren, kuma sannan ba ta bukata ga 'ya'ya, to wannan ba za a tilasta mata ba cewa sai ta yi amre. Sai wannan zake cewa assalamu alaikum malam, shin yin lehe yana da asali cikin aure a addini? Koya sako daga Suleiman Kabiru. To shi amre wato yadda yake a babin musulunci yana da rukunai guda 4. Rukuni na ɗaya shine a samu miji da mata, sannan rukuni na biyu wato a samu sadaki, sannan rukuni na uku ya kasance akwai siga, abinda ake ce ma wato shi abinda wali zai cewa ya bayar, shi kuma miji ko kuma wakili ne ya ce ya karba. To kaga in aka samu miji da mata, aka samu wali, aka samu sadaki, sannan aka samu siga, waɗannan su a rukunai. Akwai abubuwa waɗanda shari'a ta ɗauke su al'ada, to shari'a ba ta hana al'ada a babin amri in ba ya saba mata ba. Saboda haka kamar cewa kayan na gani ina so, ko kuma lehe da duk abin da ya kama da su, to wannan su al'adu na, ba babi na shari'a ba. Amma kuma in masu amre sun ce ba su yi sai da shi, kuma shari'a ba ta hana masu. Ka gane ko? Misali idan uba ce bai aurar da ɗaya ce lalle sai an yi da bai saba mu shari'a ba. Ka lura ko? Kuma duk nau'i na za a kaɓa shi ya zama cikin babin sadaki. Saboda haka ba a cewa a'a dan a ce lehe a ce misali ya saba mu shari'a, babu inda a wannan shari'a ba ta gitta ma al'adu sai in sun saba mata. Ka lura? Masu kallon mu duka nan muka kawo ƙarshen shirin fatowar musulunci a tashar Equity TV, da shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara ya amsa tambayoyinku. Kada ku manta za ku iya turo mu da sakunan ku ta lambar waya kamar haka: 080800005448, ko kuma ku same mu a shafin mu na WhatsApp mai namba kamar haka: 09130766943. Haka kuma masu kallon mu kada ku manta, kofar mu a buɗe take da duk masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmuwa. Sai mu haɗu wani sati. Assalamu alaikum.